Barkanmu da warhaka. To alhamdulillah ala kulli halin ku dan yi hakuri za ku ga ina hada zufa dan na dan dawo daga wajen dan gudu ne abun sai ana motsa jiki. Wato zan yi magana akan jam'iyyar APC ne a matsayina na dan APC, a matsayina na dan Arewa, a matsayina na magoyin bayan APC a ƙasa baki ɗaya. Babu yanda za a yi za mu ga abin da zai zamto illa a gare ta ko a gare mu domin da illan da ya faru a gare ta ya faru a gare mu. Za mu yi magana ne ɗungurungun akan jagoranci da kuma limanci da kuma shugabanci da shi ubanmu dattijon arziki Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake mata. Gaskiya akwai kurakurai da yawa a ciki baba da kuma dukkan wani ɗan APC da dukkan wani mai mukami a APC da dukkan wani magoyin bayan APC. Yanda ake tafiyar da al'amurori na fati baba akwai kurakurai da yawa da kuma yanda yake tafiyar da al'amurori na shugabanci akwai matsaloli da yawa. Ana abubuwa da yawa inda bai dace ba. A inda ko ya dace sai a je a yi abin da bai dace ba. A inda ya dace a yi maimakon ga abin da ya dace a yi sai a ƙi yin abin da ya dace a yi sai a koma inda bai dace ɗin ba sai a yi. Yanzu na farko abin da zan ce a nan abu biyu ne zuwa uku. Abin da ya taɓa Kano a siyasa ya taɓa Arewa gaba ɗaya. Shi yasa duk abin da ya faru a siyasa in ya shafi Kano kamar ya shafi Arewa gaba ɗaya kuma ya shafe mu a wurinta. Abdullahi Umar Ganduje shi ne shugaba, amma ina kallon clip da yawa wanda duk lokacin da aka tashi sai kaga wanda yake barin jam'iyyar NNPP yake barin jam'iyyar PDP sai kaje ya koma wai ya bar APC ya koma ɓangare na Barau Deputy Senate President. To a nan an haifar da abu ɗaya, an haifar da jam'iyya tana da APC. Nan gaba kuma kaɗan za ka ji an fara waɗannan sun bar APC sun koma ɓangaren Gawuna. Wannan ya bar APC za ce sun koma ɓangaren Ganduje. To wannan abin dubawa ne sosai. Kuma yanzu idan ka duba abin da ya dace shi Abdullahi Umar Ganduje babanmu ya kamata ya yi a nan shi ne. Yanzu an ɗauki matsayi an ba wa shi Gawuna. Matsayin da ya dace da Gawuna ya kamata ce Gawuna za a ba wa wannan. Matsayin da aka ba wa Garo ya kamata matsayin da Garo ya kamata a ce an bashi a matsayinsu na tsoffin 'yan takara wanda kuma su ne recent wanda suka faɗi a jam'iyyar APC. Wannan gamna ne, wannan deputy gamna ne, wannan gamna ne, wannan kuma deputy gamna ne. An ɗauki gamna an ce an bashi matsayi a university, an ɗauki ɗan takarar deputy gamna an ce an bashi matsayi a university. Yanzu idan ka duba Musa Iliyasu an ɗauki cewa matsayin an buga mu da wani shirme can. Musa Iliyasu ina ganin ba zan yi wani magana kuma na yi da na sani ko kuma in sa kuskure a cikin da ko kuma in ce bata dace ba. Yanzu ka ɗauki wani shirme wani can wani abu na university wai an ba wa Musa Iliyasu. Musa Iliyasu a kaf Arewa babu wanda Bahaushe Hausa Fulani ke ba da gudunmawa jam'iyyar APC saboda kare muradunta da al'adunta da ɗabi'unta da al'amurorinta da kawo mata suka walau na bindiga walau na bom walau na roket walau na jirgi marar matuki. Babu mai kare ta, babu mai tare mata, babu mai yi mata, babu wanda yake mata hidima kuma shi ba hidimar da ake masa da ya wuce Musa Iliyasu Kwankwaso. A koda yaushe a Arewa gwamnonin Arewa ba su damu da su kare jam'iyyar APC ta abin da ya shafi shugaban ƙasa ba. Duk ababe da ke faruwa da duk abin da shugaban ƙasa yake ba da gudunmawa saboda talauci da Allah ya jarrabe mu a ciki. Na wajen gani an kawo sauƙin talauci. Gwamnonin nan idan suka tashi ba za su ce ga abin da yake faruwa ba za su yi talaka bayani ba. Shugaban ƙasa ya ba da kaza domin a fitar da hanyoyin da za su yi mana maganin yunwa da muke ciki da fatara da rashin tsaro. Sai dai su je su karkata shi ta wani ɓangare daban. Amma ko ba za su fito su gaya wa talakawan wurin ga abin da shugaban ƙasa yake ƙoƙarin yi a kan jam'iyyar APC ba. Gwamnoninmu na Arewa kan ina sa ido kuma ina dubawa. Ba su damu da wannan kariyar ba su damu da wannan abin da ke faruwan ba kuma ba sa yi wa mutanensu bayanin abin da ƙasa take ciki sai suka ɗauki laifin ɗungurungum ga marasa amfani kuma kamar ministoci da ya ɗauka ya bawa da yawa. Kwanakin baya na ga Matawalle ya fito ya yi magana irin ta siyasa, magana kuma ta siyasa kuma magana siyasa ne. A cikin ministocin nan babu wanda yake fitowa ya kare ita jam'iyyar APC ta ɓangaren shugaban ƙasa da abin da ya shafi al'amurori na jagorantar ƙasa da ya wuce shi Matawalle tsohon gwamna Zamfara ministan tsaro ƙarami. Muna kira ga shugaban ƙasa ya mai da shi babban minista
na tsaro ba wai alfarma muke nema ba, mun duba abin da ya cancanta ya dace muke faɗa, ba wai muna ba da shawara ba a matsayinmu na matasa 'yan ƙasa, 'yan jam'iyyar APC, magoya bayan jam'iyyar APC, masu ƙaunar shugaban ƙasa, masu son shugaban ƙasa, sannan kuma masu so kurakurai su ringa bayyana akan abubuwa da gwamnoni da ministoci suke tafiyar da shi wanda ba daidai ba ne. Shi yasa muke ba da shawarar da ta dace, muke ba da umarnin da ya dace da a da Matawalle ɓannan tsaro, domin mun gaza wannan gwamnatin ta wajen ba da kariya da tsaro. Ko da yau ma na ji alƙaluma sun ƙaru wajen satan mutane, wajen ba da kuɗin fansa, wajen kuma kashe mutane. Ko mu mun fi son abu ya ringa sauka, kar ya ringa ƙaruwa, na ma kullum ana samun gazawa. Amma idan ko an yi abun alkhairi, 'yan adawa da wasu gurɓatattu da ba sa son jam'iyyar APC ba sa fitowa su yaba. Kwanakin baya ko sati bai kai ba, an kashe 'yan ta'addan nan sama da 100 da wani abu, an kama sama da 100 da wani, an kashe sama da 200, an kama sama da 100 da wani abu. Amma babu wanda ya fito ya magana akan ga abin da ita federal government ga gudunmawar da shugaban ƙasa ya bayar akan wannan, kuma ga shirin da ake ƙara yi. Musamman akan abin da yake tafiya akan talauci. Gwamnoninmu babu ruwansu da fitowa su yi wa talaka bayani. Ko da wancan watan shugaban ƙasa ya ba mu naira miliyan kaza domin mu kawo hanyoyi da za su kawo mana ɗauki akan wannan iftila'i na rashin tsaro, na rashin ci, sha, rashin yin abu, rashin abin yi, talauci, masifa, annoba da bala'i. Ba sa fitowa su gaya wa talaka cewa ga ƙoƙarin da shugaban ƙasa yake yi a kai, har ya yi kaza. Wata idan ta zo ba za ka ji an fito an faɗa ba. Ko da ministoci da ya ɗaura, yawanci ina ganin ministoci ba ɗaura ministoci mafi yawanci ɗan siyasa kamar wannan karon ba. Amma kar ka manta, babu wata gudunmawa da suke ba ita shugaban ƙasa ta ƙasa, ta kariya akan hali na talauci da ake ciki, ta kariya akan rashin tsaro da ake ciki. Idan har gwamnoni su ba za su yi ba, gwamnoni zaɓaɓɓu ne, amma su kuma ministoci hakkinsu ne su duba hanyoyin da suka dace. Tunda sun ga gwamnoni ba sa yi, musamman na arewa, su kuma hakkinsu ne sai su fito su duba hanyoyin da ya dace, su ba wa wasu gudumawa a jihohinsu domin faɗakar da talaka akan abin da yake faruwa akan wannan mulki. Ga abin da gwamnati ta yi a wannan wata, ga abin da ta yi a watan da ta shuɗe, ga abin da ta yi a watan da ya wuce. Saboda su ma so suke su dawo gwamnoni, ba za su fito su kawo illan gwamnonin ba. Kowa biyayya yake ga gwamnan da yake kai, more especially wanda yake second time ɗin shi. Kowane minista kokari yake duk abin da gwamna ya daidai ne, ba don kawai ba saboda ya gaje shi. Ba zai fito ya gaya wa al'umma gaskiyar abin da ke tafiya ba. Wannan ma barna ne, shugaban ƙasa ya san da wannan abin da ke cikin jam'iyyar APC. Bayan nan, mu muna fitar da wasu hanyoyi da wasu ababe da dama a matsayinmu na masu kishin APC, a matsayinmu na masu bin jam'iyya, a matsayinmu kuma na wanda suke ganin ƙoƙarin shugaban ƙasa, suke ganin gazawarsa ta wani wuri, suke ƙoƙarin su faɗakar da al'umma gazawar ga daga inda take. Bi iznillah da yardar Allah, kwanan nan muna ƙoƙarin kawo waɗannan ɗauki, kuma al'umma za ku ji alkhairi in Allah ya so ya yarda. Abin da za mu duba kamar shi Musa Ilyasu Kwankwaso, tun da an san cewa kullum a kulli yaumin shi ra'ayinsa APC, kare APC, kawo mata farmaki ya tare, kai mata jifa ya yi hedin da shi, wurgo dutse da tarewa da hulan kwano. Ɓatanci ya yi ƙoƙari ya tabbatar da sai ya jara, ya nuna inda illan take. Amma ban taɓa ji an ce yau Abdullahi Umar Ganduje da yake shi ne shugaban jam'iyya ko shugaban fati ya yi masa wata godiya ta ƙasa-ƙasa, kuma ya matsa samun minista na shi information ya ce wannan ɗan Kano ne, kuma masoyin jam'iyyar APC, in ma ba zai kai wa shugaban ƙasa ba, masoyin jam'iyyar APC mai kuma kokari akan jam'iyyar APC. Ina ka fito APC, ina za ka APC, yana ba wa jam'iyyar APC gudunmawa arewa gabaki ɗaya da dukkan wani mai jin harshen Hausa Fulani. Shi ma ya kamata a samu yadda zai ɗan ɗawainiyar shi yake yin ta da kansa. Ganduje wannan abu ne duk wanda ya dace kai ta yi ba kashi. Wannan abu da nake magana na siyasar jihar Kano, kowa ya koma gefen barau. Muna da shugaban jam'iyya na fati Abdullahi Umar Ganduje a matsayinka na shugaba, ana wa tunani da hange kuskure ne. Yau ka duba Gawuna an manna mar wani abu na shirme wai a university wanda ya taka nan, gwamna ya kawo wannan gwamnatin ƙuri'u masu ɗumbin yawa, shi ma
yana daga cikin mutane da suka ba da gudunmawa don ganin cewa wannan gwamnatin ta yi nasara. Haka Garo, shin haka ake so a yi siyasar ko kuma shi Ganduje ya fi so a koda yaushe ya zamto shugaba kowa yana ƙasa? An tashi ba da minista a matsayinsa na shi Ganduje ya yi kutun-kutun ya ga cewa an ba da ƙaramin minista. An ɗauke an kawo minista na biyu aka zo aka ɗauki sunan mace aka bayar a wannan lokaci da aka yi kuskure tunda ya san ita jam'iyyar APC a Kano arewa ce gaba ɗayanta kuma yana da damar da zai faɗi wani abu a yi sai ya ƙara kawo mace wanda siyasar mace kuma a Kano sai Allah, siyasar a mace sai Allah don kada duk maza ne maza ko masu tafiya akan tutiya da tafarki na sunna na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mace in tafi kowa kokari a faɗin Najeriya a can wasu yankuna wallahi an kawo ta kace kansila in an kawo ta Kano kansila ya fi ta ƙarfi saboda su a koda yaushe suna tafiya akan tafarki da koyi na sunna na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita mace a koda yaushe ba shugaba bace kasa take da namiji. Babu abin da zai canja wannan a Kano da arewa. Ya ku duba duk farin jinin Binani amma tana ƙasa. Tafi shi wanda yake kai farin jini amma Hausa Fulani ne mu ba za mu yadda da wannan ba. Muna tafiya akan tafarki da koyi na sunna na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka ina kira ga shugaban ƙasa, ina kira da manyanmu, ministoci waɗanda suke ƙarƙashin shugaban ƙasa da sauran gwamnoni da suke ƙaunar shugaban ƙasa da sauran manya-manya wanda suke da masu yawu, masu faɗa aji a ƙasa. To wannan jam'iyya tana cikin waɗannan matsaloli, tana cikin waɗannan illoli wanda kuma ya kamata a yi sauri a tare. In ko za a bari yana tafiya akan haka to Allahu a'lam kuma la ya'lamu al-ghaiba illa Allah.